So this is a payment yanda yanzu wannan shine yanda zan nuna muku alamun wato ainihin yanda zaka bi ka yi withdraw din kudin da kai claiming na PalmPay. Kamar yanda za ku iya gani zan shiga muku step by step ku ga wallet dina har zuwa inda zan cire kudin zuwa account dina. Abinda kuke shiga idan kuka gani za ku iya duba nan balance ina naira 2000 ne, ko kuma wannan 2000 din ina so in kai shi zuwa account dina na banki. Abinda zan yi shine kamar yadda kuke gani zaka taba wajen me din nan, in ka taba me za ka ganin ga withdraw nan ga pound ga menene. So abinda zaka yi na gaba shine sai ka taba withdraw. Bayan ka taba withdraw sai ka rubuta ainihin specific amount din da kake so ka cire. So amma menene, ni ba zan cire kudin duka ba, zan cire naira 1500 ne. Kamar yadda kuke gani zan sa 15. So bayan na sa wannan 15 din kuna gani sai in dana next. Abinda na sa next nan ba zai tambaye ni banki, to zaman na riga na adin banki sai in sa bankin nan. Bayan na adin banki to sai in je withdrawal. Bayan na tafi withdrawal za su buƙaci in sa pin dina. So kamar yadda kuke gani na sa pin dina yanzu suna gaya min cewa so kamar yadda kuke gani successful receive ga yanan gurin receive and first bank, kuma ga number account dina nan guraren komi da komi dai. So payment method complete. Wannan shine yanda zaka bi ka cire kudinka da ka samu kuma zai je bankin ka kamar yanda kuke gani. Haka insha Allahu Allah zai zo ba da daɗewa ba. Kamar yadda kuke gani naira 500 ne ya dawo ya rage a balance ina. Wannan shine yanda ake cire kudin da aka samu. Wato gaskiya PalmPay guri ne wanda zaka nemi kudi da shi, ka yi amfani da shi ka ji daɗi. Kamar yadda nake gaya muku, idan ka shiga ainihin inda za ka je ka yi share link naka za ka shiga mo din nan. Bayan ka shiga mo sai ka nema ainihin inda ake ce ma wata ko wannan gurin da aka sa cash split sai ka taba shi. Bayan ka taba cash split zai nuno maka haka. So zai tambaye ka wane kake so, na nawa ne kake nema, sai ka ce za ka yi claiming din 2000 naira din nan. Sai ka zo ka sake taba 2000 naira a nan gurin. Bayan ka sake taba 2000 naira and successful, daga nan sai ka fara sharing. Daga wannan lokacin sai ka fara share link naka. Za ka iya shiga ta WhatsApp haka ka tura ma wani link din. Misali kamar yadda kuke gani, kamar ka kaddara in tura ma wannan abokina da nake kira kana bara. Bayan ka tura mashi, so shi kuma abinda zai wanda ka tura ma idan ya taba link din haka, bayan link din ya bude, abinda zai yi na farko abinda zai yi bayan link din ya bude, abinda zai yi na farko shine idan link din ya bude mashi haka, abinda zai yi na farko shine zai yi give hand. Zai taba nan inda aka rubuta give hand din nan. In ya taba give hand sai ya sa phone number na shi. Misali leta azum a ce number shi 07065661846. to sai ya danna submit. Bayan ya rubuta submit za ga ce step 2 download and log into the PalmPay help you friend after you have. Shi ma kenan zai baka damar kai claiming din naira 2000. To sai ka danna nan open. Bayan ka taba danna ka step nan submit din nan zai kawo ka download inda zaka download din PalmPay. To ni na riga na download din PalmPay, kawai in na taba haka za ku ga zai bude man ba tare da bata lokaci ba. So idan ya bude maka, tunda nan da a ce ban yi login ba zai nuna maka aka rubuta sunanka, ka rubuta number wayar, ka rubuta date of birth naka, sai ka taba send password inda da send OTP. Idan yayi ka taba nan aka sa send OTP zai turo ma OTP a nan baka, sai ka sanya sai kai create password. To daga nan shikenan zaka samu yanda zaka ka samu kudinka. Wannan shine